gaske ba wai ba. Kowa ya bi ka Maulana Usani ba za ya tabe ba. Annabi ne kawai mafita mu rike shi da gaske ba wai ba. Kowa ya bi ka Maulana Usani ba za ya tabe ba. Da sunan Rabbana sarki kai ya mani rabu da famin da tsara yabo a yau sabo kuɗa Muhammadu Maulana ka sanya su ali da sahabbai masu biya dare rana annabi kaɗai muke ta yabo domin shi ne amintacce. Annabi ne kawai mafita mu rike shi da gaske ba wai ba. Kowa ya bi ka Maulana Usani ba za ya tabe. Assalamu alaika nurullah yau gashi na zo a fadarka kaunar ka nake rasulillah kowa ya rike ka bai kuka kalamun ce na dinka yabo a gare ka su sha ta barkuna dan gatan Allah habibullah ka zarce uwa da abana. Allahumma salli salli wa salli Allahu Muhammadu Maulana ka ba da rai da girjina kuna Muhammadu Maulana kamin izini na zo gunsa kuna Muhammadu Maulana domin kasirar sa ne fa yau muke ta farin cikin kauna. Annabi ne kawai mafita mu rike shi da gaske ba wai ba. Kowa ya bi ka Maulana Usani ba za ya tabe. Madina da Makka san kowa sannun ka dan kurin shawa da Aminatu da ga Abdullah Abba kun Fatima kyakkyawa mai Ali da Umar Bubakari Usman kun ji san kowa. Kowa rika da ya dace wallahi baya kokawa. Allahu kamin iso nima na waƙe shugaban kowa annabi Muhammadu shine ya goge bakin cikin kowa akan kaunar ka na shirya ba na shakkun uban kowa mu dai mun bi ka Maulana dan na san ba ni shan rana. Annabi ne kawai mafita mu rike shi da gaske ba wai ba. Kowa ya bi ka Maulana Usani ba za ya tabe. Allah la ilaha illallah ambaton ka nake dare rana mai wanke dukkanin damuwa ka yarda da ni habibina. Kowa ka na biyu ya dace ka yadda na ganka a barci na daga ran nan dukkanin damuwa na san da za ta wankewa. Ni dai yau na fito nima na taka farin cikin kauna domin soyayyar manzona da sani farin cikin kauna ba wanda zan yabo nima in dai ga da Maulana annabi Muhammadu shine nake ta farin cikin kauna. Annabi ne kawai mafita mu rike shi da gaske ba wai ba. Kowa ya bi ka Maulana Usani ba za ya tabe. Shugaban bayu kake nurilla Muhammadu da Maulana waye da mu ya washe da wuce mini da Maulana mai kyan suna da kyan sura sannu ka da manzona kowa da bazar ka yake ta rawa tafiyar da kai akwai daɗi. Dangatan Allah annabi dalilan Allah annabi yau ba wata illa annabi mu dai mun cilla annabi dan ba wata illa annabi kuma ga kamala annabi dangatan Allah shayabo kai ne babun so garkuwa. Annabi ne kawai mafita mu rike shi da gaske ba wai ba. Kowa ya bi ka Maulana Usani ba za ya tabe. Masha Allah na gode da kai ni cikin masoyanka sannan ka daɗo hikima guna in dinka yabo ga masoyanka in dinka yi ba na gajiya agun yabon masoyanka. Ilahu ka yarda kalamance alfarma rasuli mai Makka.